bala'i da ne fa mutum ya zaga amma sauri wannan bala'i da me ya kama ina ya kamata in ɓuye ne wani ɗan lungu-lungun na saboda tsabar masifa a ce wai mutum wai yanzu wai tuwo ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai shinkafa ta gagarin mutum fi sabilillahi ka yanzu a garin nan fi sabilillahi wai tuwo Alhaji Sale na je na biyan da bai yi ba kai abokina ya aka yi na abokina wallahi ai nake cewa da ta can nan biyo to kuma Allah ya sa ko ta melesi Allah na so a ce mu haɗu dazu haba saboda gaskiya ai ba magana rani wallahi ba mu ba rani Allah ba maɗa can sai ka zo la wannan yana zuwa ci da ya ci aiki ya kwana Bokarani ya aka ne? Allah ya ga mutumin na kwana biyu A normal. ina ka shiga ne Normal. Ka je unguwa ne? ina nan Ina ga bana ganin ka. baka ga na sauya ba Gaskiya ne. ai ba ne yana gyara a Ya kasan sha na ga Allah. to normal ne Ai, nake gaya ma. kawai. A yafe. me likimo ma yana aiki Allah. kai ba ga yadda aka yi ba Ai nake ga ma ana kawai so a ka ce an yi gane. na so a ce an yi wajen yade Kawai. wai ne ai ganin kana zuba amma na bi fa Ai ina ga ma rajin dala nan ya sawo ta. dan aje mun da Allah kai ya gane na ne ai nake ga ma lokacin ba Come on. alayin Dauta. dala ya me bayani shara dan barawa sai gwamnan mu ai sai gwamnan mu da gawa ma Kai Bokarani fa ya za a yi ne ni fa sa ta zan yi ko ka rike le da. ai haka lau ya samu lau ya ai samu ban gane gaba ai lau ya samu gane ai nake ga ma ce da wajen nan ka ce guyasa ce nake haka ga na ma ma ai nake ga ma a can naje na zo nake ga Alhaji ma alajin dala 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 ya ina zuwa haka inda ka aike ni da kaga haka inda ka aike ni dan gwara uwa duk yana samu yoban nan naje na siyo yana samu hamsin din nan amma dan bala'i ko ɗaya mace ba ya ko da yake din da ya ja ruwa shi ruwa kan daka yake